to ga masoya nan za su zo su yi ma Allah sanya alheri na mota abale Allah sanya abale to daddy ya samu mota final discussion Allah sanya alheri muna godewa rara muna godiya abubuwan da yake media ta kawo ga sha aikin mai shadda inda aka zo kai ma da kanka kai ma Allah sa baka amin abokin kama wannan shine Abdul Putin abokin awarwasa muna godiya ga ciyaman rara abubuwan da kake ka ci gaba yanzu abin da nake so abu na gaba ina son ka duba abokina awarwasa kai gaba shi rabbana Allah sarki to ga dadi wato yana murna da kyautar mota da raraye masa ubangiji Allah ya bada ikon riƙewa ya ƙara ɗaukaka don arzikin annabi Muhammadu ga mota ga su na kalala a cikin mota wato dadi hikima ga shi nan ya na kalala yake ya na kalala ina ɗan mama ba ga ɗan mama ba to jama'a kuma na Kannywood kuma ku ringa ƙoƙari yaranku ku ringa taimaka musu ko da keke ne ko da babur wanda ba shi da shi a taimaka masa ko da jari da Allah ku ringa taimaka kuma sarki sarki kai wata ce wannan cikin motar nan dan tsasa dai hoto dan malam me yake iya cewa kai wait ke fa wait me yake iya cewa dan malam ake sabo nake farin ciki ashe farin ciki za a yi babban abu da a yi na kyauta to ku zo ta nan to kai yake iya cewa alhamdulillah abin ba abin da mu ya dan mama yake ba dan mama yana godiya yace wannan mota ta zo Allah ya sa ta yaron malam da kalala da yan mama da kalala kai du masoya annabi Muhammad Allah ganin kalala to kayan kamfani a buɗa motar nan zaka dawo ga ni ne wani ya ba dadi ba wai mota kace waye kwashashan kai ne wallahi Allah kayan kamfani ciki waje dadi isan kai ne da Allah kaga shi ciki waje ne ni ne waje sankan kai ma fitan kan ka je gaban wani isa ne wallahi dari kenan wallahi mariya ta sauka lafiya jagwado ya bayyana kaya sun sauka a jagwado ne kadai banka ne abalai na ke sai da takalmi ne muje yau muna farin ciki muna murna dadi ya yi mota final discussion ga kayan kamfani shine lamba ta ya ce shi motar su ce ma ba ta dadi ba ce za mu ce ubangiji Allah ya sanya alheri Allah ya tabbatar da alkhairi Allah ya kawo wani 'yan baya ga kalala ga nama ga Allah ya tabbatar da alheri shi kuma wannan bawan Allah ya ƙara ɗaukaka shi don arzikin annabi muna ganin ci gaba a masana'antar fim ɗin na baya ko wanda suka yi da ba su yi wannan harkar ba da Allah su taimaka wa yaran su in ma baka da ya siya wa mutum babur to ka siya ne ko keke ko ka taimaka mai da jari ko ka taimaka mai in light yake ka taimaka ka so mai guda biyu